macuci ba mugunci ba da raba dan namiji tsaye. Assalamu alaikum. Ankar. Baka da matsala? Ya gida ya aika. Hanabi. Lafiya kalau. Ya aka yi ne? Kalau. Ana ganin ka yanzu. Ina nan ka san abubuwan da sun boye mu. Allah sarki, Yanayi ne Allah mun sarki. shiga wani yanayi. Wai ni ma na dan je can gidan iya dudu mai dan dama kunin nan. Oh, na san ta. Wata Zahin kyatuma kunu. kan ne dan Na tabu gane ta. haka ba ta jin daɗi. A Allah Na je na gano ta. Allah sauki. To zan dan je wajen nan ne akwai abin nan dai. To abubuwan da ba sa dan tafiya To ne. in an ji dai motsi in Allah iya da za a yi magana. Allah ya da. Baka da matsala baka da matsala. Nagode ha. Nagode Ya Ankar ma da Ankar. Nagode. Nagode. Ni wannan kamar wani sarwayi alola wanda na sani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a, salamu alaikum. A to ba lafiya ba. Salamu alaikum. Wai kalau kuwa? Salamu alaikum. Ya gida? Lafiya ka? Waye ne ina zuwa muna gaisawa da wani bawan Allah ne wanda na san shi da kuma na ga kamar abun ba lafiya ba. Dan kuwa kai kuma zai fi komo lafiya ko alolo? Allah. Na, hello? To alhamdulillah. To ai haka muke so dama shugabanni su rika tausayawa talakawansu. Kudin nan 50,000 an fara raba ta? Matsalar na biyo titi ni ban ga jama'a ba ballanta ne mu dan faffada musu su je sakatariya su fara daddankar 50,000 din. Mutum ɗaya ne na gamu da shi akan titin nan shi ma kuma na ga mahaukaci ne. Kai? Wani ɗan kutuma durin ƙwaya gama ni mahaukaci ne. Dama kai ba mahaukaci ba ne? Ras nake ɗan bura uba. Wuce waje ma ansa 50,000 ma sani.